akwai matan da duk motsi kaɗan sai ta ce sake ni, motsi kaɗan sai ta ce sake ni. Wani lokaci ma sai kaga ta yi kalmar da ko baka yi niyya ba sai ka sake ta. Mace ne za ta ce maka idan uwarka ta haife ka da jini to ka sake ni. To lalle ko da jini uwata ta haife ni. To yanzu sakinki ne zai tabbatar da haka ko kuma rahin sakinki? In sakinki ne zai tabbatar miki da haka to ki je. Yes, haka ne. Ko kuma wata ce in kai dan halal ne, abinda take nufi da wannan ma'ana in aure babanka yayi ya sadu da mamarka aka same ka to ka sake, ma'ana in baka sake ta ba to kai ba dan halal bane. To kaga wannan duka ya tabo bangaren janibin iyaye da mutuncinsu da shauransu. To sai kaga idan ba kaya haka ba za ta tabbata cewa kai din nan dan mutunci bane. To zai ga mutum ya yanke hukunci. So irin yawan tambayar saki da mata suke yi ba gaira ba dalili. Annabi ya ce wallahi duk mata da cewa mijinta ya sake ta ba dalilin da yasa ta tambayi sakin bai kai ta tambayi saki ba, annabi ya ce yar wuta ce. Haramun ne ita ta shiga aljanna in ji manzon Allah.